Assalamu alaikum al'ummar Mina da jihar Neja gaba daya. Ana gayyatar ku wajen kallon fim din Raliya, kayataccen shiri da zai kashe kwarkwatar idanu. Za a nuna wannan fim din ne a UK Bello da ke Mina tare da jaruman fim din kamar haka: Adam Zango, Rabi'u Rikadawa, Bosho, Abdul M Sharif, Hajara Usman, Dasu. Za a nuna wannan fim ne ranar Lahadi 24 ga wannan watan. Misalin karfe 2 ku taho ku da iyalan sai kun zo. Mai dadi na kalamai ka isa sannan kai ka cancanta. Baka makamai sanadin ka ne na gane kaina ka gama mini komai. Zan kira ka da zaki ko na ce maka jarmai. Ni zan yi addu'a gun sarki sammai. Ni kwalliya na yi kyau don Allah duba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na jihar Neja baki daya. Sunana Adamu Zango. Albishirinku zan kasance tare da ku ranar Lahadi 24 ga wata domin kallon wani sabon fim ɗinmu mai suna Raliya wanda za a haska shi a UK Bello da ke IBBW. Kada ka bari a baka labari domin zan kasance tare, za mu kalli wannan fim ɗin, za a sada zumunci sannan kuma za a sha kallo. Don haka kada ka bari a baku labari. Raliya ranar Lahadi 24 ga wata a UK Bello da ke IBBW. Sai kun zo. Haba Ahmad, yanzu ka manta alƙawarin da ke tsakaninmu da kai. A ce za ka bari a je a rufe ni a rami bayan ka san cewa kuma ban mutu ba. Raliya, tashi ki tabbatar musu cewa baki mutu ba Raliya. Ni dai guri na kawai kamar alƙawarin cewa ba za ka taɓa gaya ma kowa ba. Fi sabilillahi, kai ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ko dai ruqiya za a yi masa ne. Raliya, alhamdulillah, Allah na gode maka. Tunda na ga baki a cikin ramin kabarinki, na tabbatar da cewa idan na zo gida zan same ki. Dakata malam.